Wata ƙasa ka zauna ne? To gaskiya dai na yi zama a Sudan, amma ba wani jima ne sosai ba. Na yi wata 6 a can, na dawo sai na ƙara koma, ina jin na ƙara ko wata 3 ne ko 4 sannan na dawo. Sai ka ci karo da wani mawaƙi a can? Gaskiya dai a can da yake ka san ita waƙa kusan musamman su wa'innan Larabawan. Idan ka je cikinsa akwai wata lahaja da suke amfani da ita, wadda za ka ga cewar ka je ka ɗan iya ɗan larabcinka kusa idan ka ji tasu za ka gane cewa gaskiya dai yanzu abubuwan nasu na lahajar gaskiya dai ɗan kaɗan dai. Kamar me da me? Ka san da akwai mawaƙa wanda suke mun kwamfilan ta cikin shirin nan, wai waƙoƙin da kake sa fa wasu ba a ji, wani ya ce wai gargaliya. Ya ta Muhammad Jamil ya kasa yake cewa ai kai ne gargaliyar, lahaja ake kira abu ko ba ka san kamar Hausa ce ta Katsina da to kowa ta yi sayayya ce. Sai ka san shi dalilin da yasa harshe yake sabawa, imma guri ko kuma cuɗanya da wasu ƙabilu daban da sauransu. Ko ba haka ba, kaga Larabawan Gulf, Larabawan da suke da yankin Afirka da su Jazira da sauransu, ko za ka ga da bambanci na haɗa su. Akwai yawa za ka ji wato harafan ma ka gane da akwai irin su kafin akwai masu ji na wani ji suke ce kamar ka ce juha sai ka ce goha. Kaga kamar yan Egypt. Egypt ne haka, Misira su suke ta Sudan ne, shi ne nake so ka Sudan. fassara mu. Za ka ji misali kamar za ka je kana me kace, kamar za a ce me kace din nan sai ka ji sun ce ma shunu. Da akwai wanda ya mutu shekaru a Facebook muka dan fara larabci na fusa hata